Barkamu da wannan lokacin. Wannan bidiyon za mu nuna akan yadda ake trading da Meta 5. Kamar yadda gaya muku, na nuna muku yadda ake bude account da Dayadda, sannan zan kara ajiye muku link din wannan broker din a ƙasa wannan description. Ka tabbatar ka ji tunnel link din ka bude account, sannan na bidiyo yadda ake bude wannan account. So Dayadda tana da currencies, akwai stocks, akwai komai a cikin ta. Da haka idan kana future trading ko kana currencies ko kana indices ko kana metals ko indices, komai tana da. Wannan kasuwannin ba su kaɗai ba ne. Ya ake adin wannan kasuwannin? Akwai inda aka sa plus daga sama. So idan kana crypto ne ko stake indices ko boom and crash, waɗoka kana son yin trade na boom and crash, za ka taɓa boom 100 ga sunan. Idan ta yi maka kawai ka ɗaya taɓa, idan ka taɓa sai ka yi back. Idan ka yi back ga boom nan ta hito a ƙasa. So idan kuma kana son ka canza mata mazauni, ga yadda aka sa alamar pencil nan, ga su dot nan guda uku da hannunka na hagu, sai ka ɗauke ta ka ƙara ta ga nan. Idan ma ita ma wannan kana so, sai ka canza mata mazauni sai ka yi back. Shi kenan ya riga ya yi. Wannan tim din ya na saka shi yadda ya kuma wannan dark din. So za ka taɓa wajen setting, ga inda aka sa da ƙasa, akwai inda aka sa choose tail da ƙasa, za ka yi da shi light da kuma fari, sannan kuma baya kuma fari za ka koma a can ƙasa gaba ɗaya ka mai da shi dark ya koma baki. So bayan mun dawo nan, za ka taɓa market din da kake so, sai ka ɗan danne ta haka, zai baka damar yi chart da zai buɗe ma chart domin ka yi analysis. A tsarin Meta 5 kuna da buy ma da sell a cikin kasuwar trading. So wannan shine na sama da ake kira suna buy, ga na a sama, wajen sell ga can a sama. Da haka wannan kuma tsari ne na loss side da kake so ka kara ma voltage na kasuwa. Misali kamar a ce maka kana son ka shiga kasuwanci, so da haka ina son shiga da naira 100,000, sai na ce to yanzu bari in kara hannun jari na kara 200,000 ko 300,000 ko 500,000 ko miliyan guda. So wannan shine loss side da ake karawa wajen shiga kasuwa. Don haka muna da kuma nan saman nan da za ka iya batar da wannan buy da sell domin ka kara ganin chart ɗinka. Idan kuma ka taba shi zai kara fitowa. Nan kuma shine time frame namu, wanda za ka yi tabawa kaga 1 hour 50 minutes da dai sauransu, 1 day da dai sauransu. Amma kuma akwai wata dabara da ake yi, idan ka taba kawai za ka dan taba screen hannunka dan yatsanka kan screen din wayarka, zaga time frame din ya fito maka ga sunan 1 day 15 minutes 1 minute. Sannan kuma daga nan akwai inda aka sa alamar plus, inda za ka ga rula wanda za ka yi lissafin pips da ita. za ka dan danne, za ka samu farutanka guda biyu manya, sai ka danne sai ka ja kai, sai ka ware sai ka calculation na pips da inda kake bukata. Idan kuma kana bukatar ya ɓace, ka ƙara taɓa wannan plus ɗin zai ɓace da kanshi. Don haka ya ake amfani da tools, wannan shine indicators. Wajen nan da na taba, wannan shine inda ake saka indicators. So amma mu ba indicators muke son mu nuna yadda ake saka su, yadda ake amfani da Meta 5. So don haka tools kuma idan ka taba, ga wani abu da zai fito, wannan gashi nan mai kamar daga inda aka sa 1 minute na ƙasa gare shi ga nan. So za mu iya taba tools ko kuma ƙara tools din wajen plus din, ga tools nan na aiki. So wannan kuma triangle ne ga yana a ƙasa, za ka yi ɗauko shi kai analysis, ka yadda support, ka yadda resistance naka. Idan kuma muka ɗan danne shi haka da yatsa, akwai alama wajen pencil wanda za ka ɗebe shi, ma'ana daga fill, bari na yi saving. So kun ga ɗan yatsanka. So don haka za ka iya filin ɗin shi ko kuma ka bar shi a haka, amma ni na fi son shi. Bari na koma na taɓa fill ɗin shi, ko kuma kana buƙatar ka canza mishi girma fix ɗin shi, ko kuma kana buƙatar ka canza mishi kalo inda kake so, kuma sai ka yi saving. kun ga yana na canza mishi da kalo. So wannan shine da tsarin Meta 5 yake. Wannan kuma misali a ce nayi sell ko kuma a ce nayi buy, gashi ko da karamin loss side a volatility 75 index. Nan shi dan trade da zaka ga trade ɗinka, ga balance ɗinka. Nan kuma aka sa close all position, close loss. So yanzu idan profit ne kuma zai bani mi profit. Bari na je na yi selling, ku gani idan ya zo option din, akwai wanda zai bada profit, akwai wanda zai bada loss. So yanzu
nan wajen history ɗinmu inda za ka ga history inda kai trading ne a rana. So yanzu bari mu ga wani abu, bari mu jira ta dan fara ba mu profit, haka. Ina son na nuna muku wasu option. Idan ma kana so za ka yi closing orders din one time a lokaci guda, idan ma profit suka baka za ka iya zuwa ka canza. So yadda ake sa stop loss da kuma take profit a meta 5. So idan ka yi order ga order nan ba na sell ba, so bari mu gani. Okay, bata ba mu option din ba har yanzu na profit. Idan kada ka yi order kana buƙatar ka sa stop loss da kuma take profit a ciki. Yanayi na abin nan ne, sai ka taba inda ka yi order, ga SL nan ga TP nan. So SL ana sa shi ne a sama da inda ka yi order idan sell ne. TP kuma tunda market tana tafi akan take profit sai mu sanya ta a nan. Sai ka taba wannan arrow da kaga baka wannan blue din alamun yayi, sai ka je ka taba modify, kun ga gashi nan ta ba mu option na close all ko kuma close profit, ko kuma close loss din mu, wanda kake so. Idan kana da loss sai za ka yi closing din su lokaci guda, idan kuma profit ne za ka yi closing profit only ta bar maka loss ɗinka. So idan hanya na biyu yadda ake ƙara sa stop loss, misali ka ƙarin wani another order ko misali order na sell, so kuma ya za ka sa mashi stop loss, kana son stop loss ɗin ya zama iri ɗaya ne da wancan ɗin. So kun ga nan na yi order sai na koma wannan da na sami shi stop loss. Okay, bari na koma wannan na biyu inda pencil din yake. So kun gani sai kai copy, sai ka koma baya, ita wannan order ta kasa sai ka dan jayo da gefe, sai ka jayo shi kamar haka. Ga pencil nan sai ka sa SL naka, sai ka taba modify, shi kenan zai yi. Okay, sai mu kuma wajen take profit din wannan, sai mu dauka take profit din shi sai mu copy. Haka ake yi a saka stop loss da take profit idan orders din suna da yawa. Sai kai copy sai kai pasting. Okay, so idan kuma ina buƙatar na yi closing profit dina, bari na yi closing profit dina. Close profit gana a tsakiya zai kwashe min profit dina. Okay, ya bar stop loss, ya bar loss din da na samu. Sai na kuma wajen history, kun gani ga profit din na samu nan, ga trade din na samu history na rana. Idan kuma yana bukata na ya koma ci gaba da amfani da chart ina da ƙara analysis akan kasuwa. So wannan shine yadda ake amfani da meta 5 trading. So za mu ci gaba da tutorial ya za ka zama kai ma professional trader, ya za ka fara trading, ya ake analysis, menene candlestick, ya price action yake, shin ICT za ka yi amfani ko smart money concept za ka yi amfani da shi, it depends. So mu za mu koyar da akan for free wannan channel din akan yadda za ka koyi trading for free insha Allah, tun daga menene candlestick, menene support da resistance da sauransu, price action, har zuwa matakin da za mu koyar da discipline trading da zoom da dukkanin sauransu.